ta tsula da yarinya da Allah alƙura a ce din mata na wannan abu wallahi ita ce mun tuba uwa shugaban ka ba ka ba ka rabo da abincin abinci ana wasa da ciki ne wallahi da ciki zo ka samu abokina yake tsanin da gidan ku da hena zo ka ce ka san shi da ma ai tare muka makaranta allo tare muka makaranta allo wannan shine barawan wake a gonan nan wannan ai bari in kawo muku abin sha a masha Allah masha ya kwa to ga kunun ko kunun ba ka kawo muku da ko ai wannan sai a makaranta allo mun riga mun sa kunu shi ba ya sha kunu ma kunu a wannan lokacin ma zamani ya canza ai wa zai sha kunu yanzu to shi ya ba sha tunda baya sha kai ka sha bari ai tunda abokin nan bai sha ba ni ma ba zai sha ko shi da rako wallahi ba zan sha ba ni ma da ashe ya sha zan sha to ya ni da shi tibla ta yi sannan muna makaranta kuma yazo har garin mun sha wallahi ba zan sha ba ba zan sha ba to shikenan babu damuwa bari in sa yara su kawo muku lemu ya ba na birni ba abokina an dade ba ba yunwa kake ji ba ai dan ga ba ciki da hargitsi yake ba da wasa idan ta zo sai mu ci akuya ce ta yi kwarai kuwa ai wasa muke yi wasa ne kawo shi ya an gane ba ya kuma ce mu ba ka sha ba sha kai sa ita wannan shafa kuma gashi na kana lashe na bakin ka ina kamo ta nan ban gane ba wasa ne kai da kace baka shan kudu kuma wasa ne wallahi so muke matso da taki wasa ke wallahi wasa kai da kace baka shan kudu kuma ya daga kana lashe na bakin wasa ne